haka nan misali sai ka ce in kana son kai kyauta to kaka duba jinsi ko ka duba kokari don wani sai ka ji ya ce wanda ya kokari ya haddace Qur'ani zan bashi kaza ta ko wanda ya fi wannan kokari amma ko ba zai haddace so da kwakwalwar ce akwai sari'ul hibs akwai sari'ul nisyan akwai kuma ba'idul hibs ba'idul nisyan akwai sari'ul hibs bati'ul nisyan akwai bati'ul hibs sari'ul nisyan haka Allah ya kasa kwakwalan mutane wani mai saurin hadda mai saurin mantawa wani mai jinkirin hadda da wahala zai haddace ko mai jinkirin mantawa wani mai saurin hadda mai saurin kuma riƙewa saurin hadda kuma abin ya zauna duk kuma zai sha wahala ya hadda kuma sannan abin ya zube to kaga shi yasa zaka ga a wasu ƙasashe attending ya fi maki akan ƙoƙari cewa zuwan shi aka fi la'akari da shi akan ƙoƙarin mutum yanzu aka ga wani yaro a cikin yara ya fi kowa ƙiriniya amma ya fi kowa ƙwaƙwalwa ya fi kowa rashin ladabi amma ya fi kowa ƙwaƙwalwa ya fi kowa laifi a makaranta amma aka zo zana jaraba shi so da wannan baiwa ce ita kuma amma akwai kuma wanda wajen tsafta wajen ladabi wajen zuwa da wuri wajen kishin karatun da sansa yana da shi amma kwakwalwarsa ba ta ɗauka to an kace za ka gina abu akan mai kokari za ka ba shi wani bai samu koyi ba so kamata ya price din naka na kyauta ya zama kashi 4 wa ya fi tsafta a gidan nan wa ya fi ladabi a gidan nan wa ya fi kokari a gidan nan waye duk gidan nan ba mai kawo karasa kowa dai ya samu da zai makale to su da kansu yaran kai musu wannan tambayar za ka ga an ittifaki da kasancewa ne da cewa ne to kaga in ka ba da price din a lokacin ragowar ba za su ji an musu rashin adalci ba za su ji su ma an ba su wata kyauta a inda suka cancanta amma in ka ce kullum mai kokari mai kokari mai kokari mai kokari mai kokari to waɗancan kullum karya su ake sai su ga kullum ana ta ba mai kokari an ta ba mai kokari su kuma halayen da suke yi wataƙila halin ma ya fi wannan kokarin kama ba a gani yau kama ba a gani sai ka ga cewa shi ma kawai tunda bai da kokari ko bari ya je shiga wata rayuwa daban kaga wannan shi ma na cin abin da iyaye za su yi la'akari da shi wajen adalci tsakanin yayansu haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.